in ga maka akwai cilin mai zafi ba za mu je wajen yarinyar nan a normal ne da kai ba a magana yau fa akwai cilin ba yau abu zai ni na inda ka san jawo da ne nake ga maka wai ne fita da kai da Allah ina a ina da zuwa wai ne tafi da kai cilin din ba abin ko to dan ci baka ya ko mu je daga karfin mutane ga mutane da Allah malam aikin ban ni fa ba na san ki kai din da kai ayya mana don aka ce in aka ce kon me yake ne ana nufin ka zo ka zauna a majalisar da maka mai gida da Allah wani wallahi kaga mu bata mu ne ma da Allah wani don mu wale da Allah kai ka kare shiga saukan mu kawai sai ka ji okay to haka ba mu harka da yanyawa to normal ne ba matsala za a next time mun ko ban mu aka yi gan mai kare za mu ta ku next time ba matsala sai kai mai dalilin da kake zuwa ne gaskiya because of money kaga da so samu ne a ce mun ga zuwa mun okay no problem to shi kenan ka samu damu wakila garaji shi ne kan nafar da abu addu'a da zan zo mu da no problem ba ji wani zaba wani turanci a wallahi na dauke because of money yes I am no problem a normal ne wannan gaskiya ne buri na ga jama'a sun taru kawai because of money no problem yes I am dole ne sa ka tafi Hey, who is killing this boy? I am Because of what? because of money No wonder I understand. no problem What?